da kai ga bar baza ne bar ta ba dan maharba ga ba ku dai dai a kai na dan karku shawiya yan maharba kowa cikin garin nan ya san ba a karo da ni sannan a zahiri ni dai ba na da nasani in har ka so ka hau min yanzu zan kau da kai jini yanzu in sa a kai ka wurin da ba a zuwa a dawowa ga ba ku dai dai a kai na dan karku shawiya yan maharba ni ba kirjiya ba kun ma san irin gaba sannan buhun aya ne ni ba za a danna ba munjiriya nake na wuce kamu ba dai irin gaba sarautar gidanmu ta wuce ta komo ne a kan gaba ga ba ku dai dai a kai na dan karku shawiya yan maharba waye ku da cikin ku zan mukun sani nazari ku sasan da a cikin ku zan so ku yi min da unziri in ku kun ki gane wato ni zana barbari in je in samu wanda ke so na bani fargaba yan maharba ba da ni da kai ka za ta kare baka jiki dan maharba dani da kai ga bar baza ne bar ta ba dan maharba ni ne na nuna kauna gare ki tun farko kin sani sannan gwagwarmayar da nayi gare ki kina gani ban so ki ci zayata a baya kiyo da na sani ni ne gwani ki gane domin dan zo da fargaba soki yo tinani cikin waye akan gaba sannan ki gane cewa sam sam ba zan gudire ki ba na gane yan arabta mai baki da yawan zuba ban so a kai gidaji a bar ki ba zai yi wa gidawo ba da kai ga bar baza ne bar ta ba dan maharba ga ba